Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta. Daga Najeriya za mu je makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin ɗaukar matakan ladabtarwa akan dukkan jami'an gwamnati da ma na tsaro da aka samu da hannu a ba da izinin ci gaba da aikin haƙar zinare a gargajiyance a garin Maraɗi. Wakilin mai Gazali Abdu Tasawa ya kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton. A wata fira ce da ministar ma'aikatar ma'adanai ta kasar Nijar Madam Hussaini Hadiza Yakuba ta yi da gidan talabijin na ƙasar Tele Sahel a daren jiya. Ta bayyana girman matsalar da ke tattare da wannan mahakar zinari ta garin Malam a cikin jihar Maradi, da yadda aka sake samun hadarin da ya halaka mutane da dama, duk da cewa a baya gwamnati ta ɗauki matakin rufe mahakar bayan mutuwar mutane 18 a ranar 7 ga watan Nuwamban da ya gabata a cikin wani hadarin rubutawar rami a mahakar. Ta ce wannan ba shi ne karo na farko ba da ake mutuwa a wannan mahaƙa, kusan kullum akan samu mutuwa a wurin. Domin har yanzu jama'a na ci gaba da aiki a wajen duk da matakin da muka ɗauka na kai jami'an tsaro domin tsarewa da hana gudanar da aiki. Amma ana ci gaba da samun mutuwar mutane a wajen, wanda hakan ke nufin har yanzu jama'a na ci gaba da bijirewa matakin namu. Da haka muna jan hankalin jama'a domin su san da cewa duk matakin da taron majalisar ministoci ne ya ɗauke shi, to dole kowa ya biya a gari. Ministar ta ce sun ɗauki matakin rufe mahakar zinari ta garin ɗan Malam ɗin ne bayan da wani bincike da suka gudanar ya nuna da cewa ƙasar wajen rere ya yi wa ta yadda ba za a iya yin aikin gina ramuka ba tare da haɗari ba. Sannan mahakar ta yi kusa da waɗansu ƙauyuka da mutane ke zaune. Kana ta kasance a kilomita 12 kacal da iyaka da Najeriya, inda daga nan ne jama'a fiye da kima ke tururuwa zuwa neman zinariya a wannan mahakar zinari ta gargajiya. Ministar ta ce bayan wannan hadari da ya abku na ƙarshe, gwamnati ta ɗauki sabbin matakai masu ƙarfi kamar haka. Ta ce gwamnati ta yanke shawarar cike ramukan mahakar baki ɗaya daga yanzu. Kazalika gwamnati za ta hukunta duk waɗansu jami'an gwamnati da ma na tsaro waɗanda aka ɗora wa nauyin tsare wannan mahaka, idan har a nan gaba aka samu mutanen da suka sake bijirewa matakin gwamnatin tare da komawa aiki a wannan mahaka. Sannan za mu gudanar da binciken muhallin yankin, ganin irin yadda wasu suka gudanar da aikin zinare tasu a wani tafki na yankin, domin kuwa akwai haɗarin ƙasar yankin ta gurɓata, wanda haka ɗin kuma zai iya haifar da cututtuka da ka iya zama illa ga dabbobi da ma mutane. To sai dai kungiyar farar hula ta Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta Malam Ilyas Abubakar mai lakabin Shata, ta ce matakin rufe mahakar da gwamnatin ta ɗauka ba shine a ala ba. A zamna a gyara in wurin nan da suke wurin bai yiwuwa a yi wannan aiki, sai a hidda musu wani wuri, sai ya zama an yi tsari, a ɗauki matakai wanda ya kamata. Nan zuwa lokaci kaza bai kamata a huce rijiya kaza, wuri kaza bai kamata a, kowa ya bi wannan doka. Amma in gwamnati ba ta tsaya ta zamana ta diba abin ta ce a haruhiya ne ta yi, wannan ko gobe mutane sake shiga za su yi. Yanzu haka dai jama'a sun zira ido su ga tasirin da sabbin matakan da gwamnatin Nijar din ta ɗauka kan wannan mahakar zinari ta gargajiya ta garin ɗan Malam a cikin jihar Maradi za su yi wajen kawo ƙarshen mace-macen da ake fuskanta a wannan mahaka, da ma kuma yadda gwamnatin za ta yi da dubun dubatar mutanen da ke zuwa neman zinariyar a wannan waje. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai fagen wasanni.